To, kayi ka tuna da annabcin da yi? Kafin annabci, wane ne Paul Gindiri? A lokacin da na karɓi Christianity, Allah ya sada ni da Paul Gindiri. Akwai wani mutumin kasuwan ana kiran shi Yusuf Tuwas, Allah ya mishi kasuwa, Zonto. Ba shakka Yusuf Tuwas shi ma dangin Paul Gindiri ne, ya rungume ni haka. Muna tafiya wa'azi wurare daban-daban. Farkon in san Paul Gindiri shahararren mai wa'azin nan, kafin ma in maganar annabcinsa, mun tafi wa'azi a wurare daban-daban. Bari fara haka: Abuja, Nasarawa, lafiyar bari, Kano mun tafi tare, Niger mun tafi tare, iyakar Niger mun tafi tare, Maiduguri mun tafi tare, banda kewayen Filato kawai, Jigawa mun tafi tare, Katsina mun je tare da shi, Zuru mun tafi tare, Birnin Kebbi mun tafi tare, banda kewayen cikin Filato da kuma unguwanne wanda zai kafa lafika ko a gindin bishiyar ya hau ya fara wa'azi. Mun tafi Doma tare, inda aka yi ruwan duwatsu yana wa'azi, ya cika kowa ya fita ya gudu. Muka ta'adda, dutsen nan bai same mu ba. Mun tafi Adamawa, Jalingo. A shekarar an yi faɗa tsakanin Kirista da Musulmai, har aka kona wani masallaci. Mun yi wa'azi tare da shi a cikin Jalingo. An ce babu zaman lafiya, ya ce ba abin da zai. Ya yi addu'a, ya ce na rufe ku da addu'an nan. Allah ya rufe dukkan Kirista da ke garin nan, ba abin da zai faru. Za mu wa'azi lami lahiya. Musulmai da dama suka yi imani, sun karbi addinin Kirista da yawa. Yakhrujuna min adh-dhulumati ila an-nur kaseeran minhum, da yawa daga ciki sun kahita zuwa cikin hasken al-Masih, domin yace ana huwa nur ala. So a takaice, in san Paul Gindiri, mun tafi wa'azoji al-mubashirin bainan nas. Mun kuma fuskanci addu'un kiyayya, mun fuskanci tsanani. Kai bari in haɗe maka, mun fuskanci tsanani cikin Kirista don uwanmu, mun fuskanci tsanani cikin waɗanda ba Kirista ba. A Bauchi, mutuwa za a Bauchi na marigayi Paul Gindiri ya fuskanci tsanani a cikin 'yan uwansa Kirista saboda baiwan da Allah ya bashi. Tilkar rusul farbanna ba'dakum ba. Aya ta faɗi cewa cikin Romawa, Ubangiji na cewa kowa da irin baiwar da na mai. So baiwan da Allah ya ba mu shi, ya ba wannan na kiran mutane. An yi wa'azi ne shiru, wannan ya zo ya yi wa'azi shiru, amma da aka ce ina Paul Gindiri ya zai rufe da addu'a. Nan Bauchi, daga addu'a nan ya ja kalma daya, waɗanda da sun shiga moto za su tafi garuruwarsu a nan Bauchi, dab kamun Allah kira shi, sai suka dawo. An ce Paul Gindiri ya kama lafiya, mutane sun haka. Kaga sanin kuma ɗan uwansa fastoci ne a nan Bauchi. An yi babban taro da cewa shida, wannan faso zai yi wa'azi, wannan rabu da zai yi wa'azi shiru, wannan zai yi wa'azi shiru. Paul yana zanne can a ƙarshen rufe wa'azi, sai aka ce Paul ya tsoho ya rufe da addu'a. Duk jama'a sun hau manyan motocinsu da su tafi kenan za a karɓi addu'ar sallama gudun Paul Gindiri, sai ɓarke da wa'azi zuwa zarfi.
ba sai kowa ya dawo ba sai dawo wuri ba. Kar ka yi gaba da wanda Allah ya ɗaukaka. To kuke maganar kan mu'ujizar na faɗi, bari faɗa muku wani ƙarfin halin Gindiri da ƙarfin imaninsa. An ce addu'a ku sobin mu'minin. Addu'a ita ce takobin mu'mini. Al-imani fi kalbi, imani yana daga zuciya. Ya ce ban ba ku ruhun tsoro ba, ta kawo ana ma'abun ila in ka zaɓe da kar ku ji tsoro, domin ni yawon ina tare da ku har abadan abadina. Almasihu kalmatullah ya ce wanda ya kaunace ni fiye da kansa zai shiga mulkin sama, zai shiga aljannan da'ima. Amma wanda ya kaunaci kansa fiye da ni zai shiga mulkin Allah, ma'ana aljanna, firdausi, paradise ba zai shiga ba. Saboda haka wanda ke kaunana ba shakka, in ji almasihu, yana tanada ransa ne a cikin paradise. Misali abin da sun bada game da Gindiri, wata shekara za mu tafi Makurdi, babban taro, aka yi hadarin mota. Ina jin yarka ce ko? Ya ce gare ka ko? Ko? A take Allah ya mata rasuwa. Ana tafiya, ina moto ɗaya da shi, moto guda da margayi Gindiri, da ɗan yandu, da Nuhu Dauda, da Joshua Zira, motar guda. Ga gawaki an zo an faɗa wa mutumin Allah cewa ga gawaki ba, ya ce ba damuwa. Jarumin yaki in ya ci yaki baya ya ci nasara, gaba yake neman ci nasara, domin waɗannan da Allah ya karɓar su ɗayan Allah ne, za su yi sabota. Amma inda zai tafi ya nemo batattu wata shiga mulkin Allah, bari ya je nemo su. Ya tsiri ya cikinsa tana cikin waɗanda su rasu. Amma saboda ƙarfin imani da ƙarfin halaka da ƙarfin bangaskiya, ya ce zai tafi ya shaida kalmar Allah. Haka aka gama wa'adanin tas. Ranar Lahadi an ida wa'adi, shi ne malam ya taso mun cigo tare muka zo jan kwano, ya gaggawar da shi ya durkusa ya yi addu'a. Maimakon ya duk da hawaye sai na murmushi, ya ce kina cikin aljanna, yau kina cikin firdausi. Tare muka tafi, tare muka dawo. Kaga a can Makori din akwai wani abin al'ajabi da malam yi. Tukhrijul hayya min al-mayyit wa tukhrijul mayyita min al-hayy. So dan haka abin al'ajabin nan akhlaqu min ad-din ka hay'atul dayr din, yayi mu'jizina kasiran, yayi kuma du'a'u kasiran, shafi'un nasi, wanda sun ka zama kuntum madidin da cututtuka. Yayi abin al'ajabi a Makodi, ya warkata mutane. Amma babban annabci guda da na sani ga marigari, in zai hau wa'azi kira da'awa, yakan yi annabcin ƙarshen zamani. Wata aya da ya ce unzuru la tarta'u, wa'azin da kenan kullum ku lura, domin mutane da yawa la tarta'u za su zo su batar da ku. Karshe sai ya ce wanda ya jimri har mutuka shi zai yaya zai tsira. Ya ce duniya tana zuwa da za kai wata ran yayi annabcin Jos
yace pastoci kuna zagi na kun ce ina wa'azin tashin hankali, ina wa'azin fada, to na ci kun ce ina zagin musulmai. Lokaci na zuwa da za ku fidda ku a Jos ɗin nan, lokaci na zuwa da za ku gudu da kanku, kun ki magana na. Lokaci na zuwa ai da mukan cika a Good News Church, yanzu akwai magana Good News Church ne, saboda annabcin da ya yi cewa sanani tana zuwa ga muna cikin sanani, annabcinsa suna cikawa ta mata cikakken labuta, babu shakka, la shakka bihi kalamu, babu shakka a cikin kalamunsa. Na akwai tambaya? Any more questions? A game da malam Paul da malam